Ni ya kai ni ba samu mota ne. Wallahi kaga mota ce ina cikin tafiya ta tsaya ban san me yake faruwa ba. To, ko zan iya duba miki? Kai da Allah gafara ka kari na mun mayu mana. Daga kallon ka ba abin da ka iya. To kin san jirgin sama ma da gwaji fa ya tashi. Ko? Ƙwarai ku da gaske. To shikenan. Ni kuma idan har ka gyara motar nan zan ban maka ita. Ka gwada mu kai. Amma ko kuskure ka daina ma kai za ka rana. Kai kira ka aika. Kina da batirin mai kyau a motar nan kuwa? Batir kai. Ko isasshen mai a ciki? Ai mai full tank. Yaushe da banki da ke motar nan sabis? Sabis? To ai ko da zuma an yi sabis. Ya Allah. Daga gyara ya tafi. Ina hauka ne ba kika ba motar ta mai ta kai ba. Ya tir ina hauka ne. To ina motar take ina kika ba motar. Gyara. Gyara me? Mutuwa ta yi mutuwa. Ka nake ne ko ba kika ba ki. Ai. Ina motar ne tambaye ki ba wannan. Ina motar. Wannan fara zane ki. Ya tafi.